channel. Ni ne mai suna SM Bakari. Wannan channel sunanta Ilimi TV. A wannan channel muna da abubuwa da dama da zamu rika tattaunawa, wanda zamu rika muna bayani akai. Menene na ɗaya? Wannan channel yana magana ne akan soyayya, yadda za a inganta soyayya tsakanin mutum da matansa, ko kuwa mace da mijinta, ko kuwa tsakanin saurayi da budurwa, da kuma inganta soyayya da kuma zaman lafiya a cikin al'umma, da kuma menene, da kuma ilmantarwa na zamantakewan ɗan adam da mu'amalansa, ɗan adam da kuma rayuwa a duniya gaba ɗaya. Saboda haka ku ci gaba da dawowa kuna kallon wannan channel, sannan kuma za mu ci gaba da tattaunawa akan wannan abubuwan da na ambata, wato soyayya, zamantakewa, ɗan adam da mu'amalansa. Abu ɗaya da za mu yi yanzu kafin mu ci gaba, na so ka dubi karkashin wannan bidiyo. Idan yau ne farkon zuwanka wannan channel, za ka ga wani jan akwati subscribe, ka danna shi. Da zarar kana dannawa za ka gan wani kararrawa fito, ka dannawa kararrawan, wato ma'ana duk lokacin da muka jefa wani ko kuwa muka sa wani bidiyo a YouTube din kansu za ta sanar da ku, saboda kar ku missing ko guda. Saboda haka ku ci gaba da kallon Ilimi TV. Ni ne naku SM Bakari.